Asi Abdulkadir Mukhtar. To idan muka je Najeriya, ƙungiyar tsoffin ma'aikatan gidan talabijin na ƙasar NTA da na rediyon tarayya na ƙasar ne suka roƙi gwamnatin Najeriya da ta biya su wasu kuɗaɗen ariyas na fansho da suke bin gwamnatin. Ƙungiyar ta roƙi shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya duba buƙatarsu ko don darajar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kasancewarsa shugaban da ya martaba 'yan fansho a lokacin da yake mulki a cewarsu. Ga rahoton Zubairu Ahmad. Ƙungiyar tsofaffin ma'aikatan sun bayyana irin halin da suka tsinci kansu bayan da suka ce gwamnatin Najeriya ta ci moriyar ganga taya da kaure bayan sun shafe tsawon lokaci suna aikin watsa labarai da wayar da kan jama'a a gidajen talabijin na NTA na ƙasa da rediyon tarayyar Najeriya, amma daga yin ritaya daga aikin fanshin suma yana cikin garari. Kan haka suka ce batun mayar da wukar su kube bai taso ba, akwai yiwuwar su gudanar da zanga-zangar lumana domin nuna wa duniya yadda wannan gwamnatin ta watsar da su. Yan fanshon sun fitar da wata wasikar ta'aziyar rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, kana suka yi amfani da damar wajen kira ga shugaban kasa mai ci Bola Ahmed Tinubu da ya duba girman wanda ya gabace shi domin biyan su waɗannan kuɗaɗen arias da sauran kuɗaɗen tallafi da kuma ƙarin wani kaso a fanshon da suke karɓa a yanzu. Suleiman Kaura tsohon ma'aikacin rediyo Najeriya ne kuma yana daga cikin masu wannan korafi. Ai ba yanzu ba mun daɗa wannan korafi, akwai hakokin da dama da aka tauye ba a biya mu ba, sai a yi alkawari ba za a ci ba. Misali akwai hakokin na lokacin corona 19 wanda yake kowa san irin har da aka shiga a Najeriya game da wannan lokaci na corona, an takura mutane har ma aka ce a bada tallafi domin a rage muna raɗaɗin wannan ciwo na corona. Har wazuya yanzu da muke magana kwabo ɗaya ni ne ban samu ba, kuma wanda ya ce ya samu daga cikin yan fansho ba. Saboda kuma akwai ƙarin da aka wani tallafin man fetur da naira 32,000 zuwa 35,000 shi ma har yanzu an dan ba da kaso kaɗan, amma dai gaba ɗaya a ce gashi an wuce wurin ba a biya ba. Kwanan nan ma suke cewa da Allah kada a je zanga-zanga. Don me za ku kokari ana zanga-zanga ba ku ku yi aikin da ya kamata ku yi ba. Su ma tsofaffin ma'aikatan gidan talabijin na Najeriya NTA na da irin wannan korafin. Ga abin da injiniya Ahmad Ishaq ya shaida min. Alƙawarin gwamnati ne ba a tabbas kullum za a yi. To an mai da mutane kaman maroƙa ne, yanzu ba aiki muke ba. Kuɗin da muke karɓa na fenshin bai kai ko'ina ba, bai zuwa ko'ina, bai isan ka ce bai isan ka komai na rayuwa. In ka ga ɗan fenshin a Najeriya wala sai ka tausaya masa. Zamanin da muka yi aiki kuma mu da mun dukufa ne da aiki gwamnati kawai, don akwai fam da ake sanin cewa in ka kada kai wani business naka na gaba, kai dai ka dangana ga aikinka kawai. Kaga gwamnatin ba pension ba ta wuce 25 ga wata. Shin da shi dan pension ne ya san darajar pension, saboda haka yana mutunta pensioners. Kazalika duk kokarin da na yi domin jin bangaren gwamnatin Najeriya kan wannan batu haƙana bai cimma ruwa ba tun daga zuwan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin tabbatar da an biya dukan haƙoƙin 'yan fansho na gwamnatin Najeriya, inda ma ya amince da wata takardar lamuni ta naira biliyan 758 domin sauki nan bashin da aka daɗe ana bi na kuɗaɗen fansho na ma'aikatan tarayya a duk faɗin ƙasar. To sai dai duk da haka tsofaffin ma'aikatan sun ce gwamnatin Najeriya na ci gaba da yin shakulatin bangaro da waɗannan buƙatun nasu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. To yanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyar da ke sayarwa da kuma rijistar layukan sadarwa ta ƙasar ta koka kan abin da ta kira mawuyacin halin da wasu 'yan ƙasar suka shiga sakamakon dakatar da ci gaba da rijistar sabbin layukan sadarwa a Najeriya. Fiye da wata guda kenan da kamfanonin sadarwa a Najeriya suka dakatar da yin rijistar sabbin layukan salula sakamakon wasu gyare-gyare da wasu majiyoyi ke cewa hukumar rijistar katin ɗan ƙasa wato NIMSI ke yi. Malam Hassan Yakubu shine shugaban ƙungiyar dillalai masu sayarwa da kuma rijistar layukan sadarwa reshen arewacin Najeriya, ya kuma fara yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani kan halin da suke ciki. Damuwarmu shine yanzu kusan wata ɗaya kenan da aka gaya mana cewa NIM suna wani upgrade ko suna wani gyara, amma sakamakon haka mu gaba mu mun tsayar da aiki da har NIM ɗin ma an daina welcome back wanda ya kawo wasu sabanta layuka wanda ya kawo wasu fitintunu, wasu an sace musu waya, an cire musu kuɗi. To amma alhamdulillahi an dawo da sabanta layuka, amma shi registration ɗin sabon layi har yanzu ba a dawo da shi ba. Da sannan kuma muna da yawa masu wannan registration ɗin, sannan wa'annan mutanen kuma da suke wannan registration ɗin gaskiya telecom ɗin ma gaba ɗayan ta ɗungurungun sun fi yawa gaba ɗaya a arewa gaskiya. Kamar mutum nawa ne waɗanda suke cin gajiyar wannan ƙungiya taku yanzu suka kasance ba su da aikin yi sakamakon wannan
dakatarwa da aka yi? A ƙungiyance sama da mutum 500,000 ne wannan abin ya taɓa, saboda kowane muna da diloli wanda suna da ma ejan mutum ɗaya yana da ejan mutum 3,000, akwai masu 4,000, akwai masu 1,000 wanda yake duka wa'annan mu ne muka ba su aiki, kuma yanzu yadda ake a tsaye ɗin nan ba a komai, su ma sun zama hannu rabbana a wani kuma babu yanar da wata hanya da zai ci abinci in ba ta wannan hanya ba. To kamar ya za ku kiyasta misali asarar da watakila kuka yi sakamakon wannan da ya dakatar da yin rijistar layukan? Ai asarar da aka yi mai yawa ce saboda ta shafi kowa ne, ta shafi agent, ta shafi dealers, ta shafi telecom company, ta shafi Najeriya karan kanta, domin ai telecom gaba ɗaya sim registration shine zuciyanta, kuma telecom ita ce ta uku a ɓangarori na Najeriya, ita ce ta uku. In fact wancan da aka taɓa suspending ɗinmu ma ƙasar gaba ɗaya sai da ta shiga recession, sai da aka samu koma baya gaba ɗaya. Haraji muke kawo saboda dukkan mu ai masu biyan haraji ne, so ƙasar da karan kanta ma ta cutu, saboda yanzu kaga yanzu ba dama masu siyan sabuwan data su yi, kai ko masu POS ma fintech kenan su ma abin ya taba saboda ba dama, so gaba ɗaya ƙasar a dunkule take, an takura ta ne gaba ɗaya. To amma misali kun bincika daga ita wato hukumar NIMSI, hukumar da ke bada samar da kati ga 'yan ƙasa, kun bincika ku ji menene dalilin da yasa aka samu wannan tsaiko? Abin da kawai ya zo mana kawai labari cewa suna son wai su kawo wasu sabon tsare-tsare, suna son su yi upgrade, so wai sun ce sun kawo ne saboda ƙara tsaro, saboda ƙara ci gaba da sauransu. To amma ana ƙoƙarin ƙaro wani tsaro, kuma ana buɗe ko kuma ɓarka wani hanya wanda wani za a shiga kuma wani insecurity daban, saboda idan aka ce mutane wajen sama da 500,000 sun shiga sun rasa aiki, ai ko na kwana ɗaya ne fitina ce, tunda ba kowa zai iya daurewa ba, wanda yake ba wai muna encouraging mutane su je su yi abin da ba shi ne ba, amma fa wannan sector ɗin in dai ba harka ta noma ba wani wanda ya fi talako ba 'yan Najeriya, kuma yana ba da mai ilimin boko da wanda ba yi da ilimin boko, kowa akwai abin da zai iya samu a cikin harkar nan. Sannan wannan kuma fa registration ɗinnan da ake yi a ƙauyaku aka fi yin shi, mu lungu-lungu muke zuwa, so in ka hana ba ƙauye kuma aiki, ka hana shi hanyar cin abincin shi, me kake tunani? Shi ɗin dai wanda kake tunanin cewa kana so ka kawo matsaro, shi ne za a san yadda za a yi manuva ɗin zuciyar shi ko abin nan ɗin shi, sannan a sa mai wani roman baka wanda zai je ya fara ɗauko wani abun da wanda ba shi ne ba. Malam Hassan Yakubu, shugaban ƙungiyar dillalai masu sayarwa da kuma rijistar layukan sadarwa reshen arewacin Najeriya. Ta yanzu karfe 7 ne saura 16 a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar da shirin safe daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a bbchausa.com. Za ku kuma iya karanta sabbin labarai da muka wallafa. To tun a farko kun ji Amurka ta buƙaci gwamnatin Siriya ta kawo ƙarshen rikicin da ake yi a kudancin ƙasar. Yanzu kuma ga Haruna Shehu Tangaza da filin taɓa kiɗi taɓa karatu. Taɓa kiɗi taɓa karatu. To jama'a masu sauraronmu assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki na kana takwara Haruna Ibrahim Kakangi. Malam Haruna, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu. To Haruna, barka da wannan lokaci. To ina ganin ba da ɓata lokaci ba, bari mu fara da wani labarin wata minista ta ƙasar Cuba wanda ya ji hankalin kafafen yada labarai na duniya ma za a ce a makon da ya wuce. Wato abin nan ne da ake cewa baki kan yanka wuya. To ta je da sunan kare gwamnati ta yi wata kwaba wadda daga ƙarshe dai dole ta sauka daga mukaminta. To, kasance magana zarar bunu. Kwarai kuwa, wannan maganar da ta yi magana ce ta sukar almajirai. To, almajiran ƙasa kenan ta soke su? Almajirai ta soka. Almajirai sun mata sanadin sauka daga kuma sai ta sauka daga mukaminta dole. Akwai wani taro da ta je
domin watakila kare yadda ma'aikatarta ke ayyukanta a gaban 'yan majalisar dokoki. Domin ita wannan minista mai suna Marta Elena Feto Cabrera, minista ce ta kwadago da kuma kula da jin daɗin jama'a za a ce. Oh, to tunda akwai batun jin daɗin jama'a kaga dole almajirai za su shigo ciki. Kwarai da gaske. To ita lokacin da take bahasi game da aikace-aikacen ma'aikatarta a gaban kwamitin kula da jin daɗin jama'a da sauran ayyukan kwadago na majalisar dokokin ƙasar, sai ta ce a Cuba ba almajirai. Sai dai masu ƙaidacciya su almajirai ne. Take cewa duk almajiran da zaka gani a Cuba idan ka dubi hannuwansu da tufafin da suke sawa da takalmin da suke sawa to zaka gane cewa ba ma almajirai ne ba. Wato suna cikin jin daɗi. Yawwa babban magana. Kuma take cewa kuma waɗanda ma kake gani suna wanke mota ko suna wasu ƙananan ayyuka da sunan cewa suna neman abinci, kawai suna hakan ne domin su samu kuɗin shan barasa. Sannan ta ce duk waɗanda kuke gani suna tonon bola suna neman abinci ko kuma suna jari bola suna cire abubuwa domin su saida, to suna yi ne kawai don su kaucewa biyan haraji, amma ba wai don suna talakawa ba. To aiko tana wannan maganar almajiran suka yi mata bore ko kuwa? Ai wannan a shafukan sada zumunta ne aka tashi ana ta caccakar ta da sukarta, ana cewa wannan nuna rashin ko in kula ne da halin matsi da al'ummar ƙasa suke ciki. Aka dai yi ta caccaka har ma suka fara kiran da ta yi murabus. To ƙarshen ta dai sai ta ga shi ma shugaban ƙasar da kansa Miguel Diaz-Canel shi ma sai ya hau shafin X